Ya kai. Ni wallahi mama ta yi min, ta ƙara yi min kuma ta yi wa marayu, ta yi wa al'ummar duniya, kai ta yi wa musulmin duniya. Wannan baiwa Allah tana sallah, tana salati. Me za a ce da wannan baiwa Allah? Mama Hajiya Fatima Ibrahim Gama, ikon Allah kenan. Ni wallahi tallahi ko me zaka ce ba zan yi ba. Ai wannan in dai magana ake ta addini, kai da kula da sallah, da salati, da zama akan da duma a duba inda Allah yake ai addu'a kuma Allah ya karba. To Alhaji Sale na gere ne. Wallahi Alhaji Sale na gere. Babu abin da bai ba. ina zuwa. Ai jama'a da kansu suka ce Alhaji Sale na gere Allah ya ji kanka. Kiristan ma addu'a suke bar. Alhaji Sale na gere kaga kiristan musulmai kowa addu'a yake mai idan ka mutu Allah ya ji kanka da gafara Allah ya saka hutu. Saboda irin gudunmawar da yake barwa kuma ya samu mata ta gari wacce duniya ta yi shaida ta ma ba ma duniya ba Afirka sai ta shaida ta kar ka manta fa gwamnatin Sokoto ma shaida ta yake gwamnatin Zamfara ma shaida ta yake Matawalle. duk gwamnonin da suke Najeriya suka ce wannan matar jajirtacciya ce kuma ta auri jajirtaccen namiji Allah ya saka musu da alkai na gode. Ya aka yi zancen wa kake ne ina faɗar matar kai kuma kana faɗar mijin. To kuma mu ba da su muke kwana mu tashi ba a zuciyar mu. Alhaji Sale na gero na taimako ne da ya a duniya ba. Alhaji Sale na gero shi yake zuwa asibiti kwanta yace a zo a jajiri na a zuba talaka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah sama kuma duk wanda ya wannan yayi hidima. Ka san baiwa Allah ne da take. Kai akwai wani gari fa da naje na ga wasu marayu. Ina faɗar sunanta ina cewa mama Hajiya Fatima Ibrahim Gamawa a gama na naga kawai suna radiyallahu anhu. Allah ya kara yarda da ita. To ai bari ka ji ba dan ka san aure ne daraja ne aure ne biyayya ne kuma ta rike biyayya aure ta gama ta aure ce amma kuma siyasar ta da take da mu'amala da yan siyasa bata hana ta rike aurenta da mutunta aurenta ba. Wannan haka yake. Ka san Allah Hajiya Fatima ba dan daraja aure ba da irin sauran mata ne irin wannan yan shayi din yanzu kaga hotunan ta gefen titi ana sayin babba daraja auren ta ce fa ana kai mu ba za mu taba daina mata addu'a ba. Tana son masoyiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana son al'umma ga taimakon al'umma ga taimakon talakawa ga taimakon marayu. Kai wannan gaura nawa ta auren Hajiya Fatima yan mata nawa ta auren to kuma ni mahaukaci ne dan tsaya kirge haukace kana tsaya kirge ka haukace saboda me sun fa karban tunanin ka na yadda mace ce ba ta taimaki maraya ta taimaki mai uwa ta taimaki mara uwa ta taimaki mai uba ta taimaki mara uba kai kowa taimar malaman addini a yadda ɗaukar fa abin da ake kiran shi kenan a ubar ai mai uwar ma ke ce uwarsa kuma mai uban ma ita ce ubansa balle sana kuma wanda ba shi da iyaye kuma ga mijinta shi ma mai uban shi ne ubansa wani maraya ne yana zabga kuka yana cikin zabga kuka kawai ana kiran sunanta ne na ga ya sa dariya kuma dole dariya ai ka san ai hin dai yana kusa da wannan bai Allah ji yake kamar ma iya san matsalar da maraya yake samu ɗaya ce da tunaninsa na farko ita kar ita jahili iyaye sun mutu na biyu yara kundin sai ikoshi kuma ya ga me hakan Allah ne yayi Hajiya Fatima me yi ka ku ai yayi dariya Allah ya ƙara Allah na ubangiji Allah yadda take kula da lamuran mutane Allah ya ƙara kula da lamuranta Allah ya ƙara shiga lamuranta dan arzikin wannan Muhammad wani nazari wallahi in ga kama in je human right in ce ni danta ne kai na kuma da yayin ta da kama da kware ku fara ce wallahi ka ga dai fuskar nan ta kama kwali an ganni ma gidan san kawai zuwa ne in karba yawa kware ku Allah ya mata albarka amin ya Allah kuma akwai na jikinta yara da suke kula da ita irin ɗan aiki haka dai wanda kuma suna ba ta mutunci suna da kirki irin Saifullahi yawa to kaga kamar Saifullahi nan ai dan amana ne kware ku ba wanda ya isa yi munafurcin Hajiya a gabansa babu wanda ya sai ci amanar Hajiya a gabansa kuma ba a hada baki da shi a munafurci ko nawaye babu musulmi ne wannan haka yake to Allah ya mara albarka amin ya Allah Allah kuma ya bashi ikon ƙarin mutuncinsa amin nagode wala nagode kwarai da gaske Hajiya ai ba daga nan ba inda Hajiya Fatima ce Hajiya Fatima Ibrahim Gama ikon Allah kenan ai wannan kafin Allah ce Allah ya ƙara shiga lamuran